Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan lokaci. Bidiyon mu ne zai bayani na kan yadda zaka samu MB wato data zaka samu na 300 akan guda MB 1500 akan naira 300. Ba tare mun cika ku da surutu ba, mu shiga cikin bidiyon namu. Amma kafin mu je ga haka muna roƙo ga duk wanda bai danna mana subscribe ba, ya taimaka danna mana subscribe domin shi ke ƙara mana ƙarfin gwiwa mu ji cewa mun sake kawo muku na gaba. Mun gode. Yawa, kamar yadda kuke gani a nan zaka kunna wayarka, bayan ka kunna sai ka shiga dialer na wayarka. Bayan ka shiga nan to me zaka yi, zaka taba star 121 star 1 hash. Amma wannan garabasan dai akan masu MTN ne, zaka saita akan layin ka na MTN. Bayan ka saka zai kawo maka haka, zaka la get 1.5 gig akan naira 300. To sai ka taba 1. Bari mu danna muku gani yadda abin nan yake kasancewa. Sai ka danna kan 1 sai kai send, zai sake kawo ma za kalla, za ka yi activating nashi a nan wajen. To mu ba ma so mun riga mun siya, muna so muku tutorial ne a kai, shi yasa muka kana taba activate wannan number 1 za ka kalla shikenan katin ka na 300 ya datan ka ya shiga na 300 kenan, wato 1.5 gig. Ana muke kawo muku karshen bidiyon naku. Ni ne Mahmud Umar nake cewa da kowa a huta lafiya.